Makanze wantake tagira makanze ngai ya Allah na gode hey Allah na gode ma ya Allah kai ka mun basira kai ka bani ilimi kai ka bani lafiya ya ga dukkan wadata ya basirar waka Allah ya bani Allah na gode ma ya mama na kirki baba na kirki dangi na kirki ne ya tarbiya sun ka bani kullum suna cewa kai sata wanda yi kai cuta ya wanda yi ka so naka wanda yi ka so masoyinka ya dangi na gode mama na gode kin yi komai gare ni ya baba na gode ka yi komai gare ni ya Allah ya sa kun huta yau abokanai na kar da mu zamana ɗaya mu tashi mi sana'a kar da mu zamana zaki ya dinga bin mu ya kun zewa ya muna nan da ina yan yara ban zai gabanku ku kauce gayuman ban zai ne a hanya ya idan ban zai yara wasu su kuka suke wasu su duk sun mace ya ya hasada ake yi sai su tashi don su taɓa. Yeah, kan zai wanta ke ta gida.